Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it? Egungun be careful, na express you dey go. Egungun be careful, na express you dey go. Egungun be careful, na express you dey go. Motor go jam me. Aman ya mai na matsi nan ne. To ba damuwa. Assalamu alaikum salam. Barka zuwa. Yawwa barka da yau. Ya kasuwan. Alhamdulillah. Allah doya nake so kwaya guda na so a dan abu. Masha Allah doya ko? Gara inda doya ce. Masha Allah. Nawa wannan doya? Wannan daga 1500 ne. Ka raga mun ita da biyu. Ba ragi haka kudin ta yi kawai. Ka raga mun ita Mai gida in zaka sai doya haka ne kudin ta. Haka ne. 15. Eh. Babu sauki. A saukin ta nan ka je ka ci lahiya. Be careful, na express you dey go. Egungun be careful, na express you dey go. Ka gani wannan ka baka tsine ne. Ba zan bari. Ha ba. Kana musu wasu kallon hadarin kaka? He he, kura uba, rike kudin ka. Malam na ba kudi bane, fefa ne. Kana fefa. Ha ba fefa. Ni wallahi sabon kudi. Allah ko wannan arziki kake nema? A tsaya nike nema. Baka kudi kace baka asa sai zabi. Kai ka gera zaka in kudi zaka ban kaman sabi. Kai ka dake sai da garin nan. Ba ni kada bane ga muna da amma ba an tsayin kudi. Malam ka karbi kudi da bamu doya mu je. Malam, doya dai tauce dai ko? To da haka ban kaya ta. A'a ban kaya ta. Ko ka ji min kawai ku zo ka matsayin kudi ku ta wani ba ana samun sababbin kudi kana ka matsayin kudi ba a so. Ƙyar ke nema ka zo don uban ta ce ka zo yanzu jeka dama da ganin wannan maciyaci ne maciyaci ne yiwu daga ki hashi ke ma da husa ka ɗanyen yalo no kuce assalamu alaikum amma alaikum salam barka zuwa a sha kama san kudin shi me wannan Allah sarki ya malam tunda ka zo kai sallama an na karba sallamar ka wai ka zo kana to buro ba ka zanci ko kaman kudi ko ka ajin manda buro wannan gai zan ci buro uban mutum yanzu kai malam wallahi ka wannan tasha ne ni in ga ma gaskiya ya za ga kai ka zo kai mun sallama ka zo kana mun ayya bunzuru ma ta ubanza ayya ko ta gidan uwar ayyai ye kana ni ga bunzuru gidan bunzuru 12 akwai Malam, kudin man jana zaka ban koya ya zai ni ka. Dan Allah ka yakuri. Ya rufa ba shi dan Allah annabi. A shekara mun dan tasha ne kai. Wallahi kuwa.